الحمد لله الحمد لله رب العالمين والشكر له على توفيقه وإحسانه. الحمد لله الذي رفع راية الإسلام في كل مكان. أحمده سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه وجبروته، وأشكره جل وعلا على نعمه الظاهرة والباطنة علينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله حقا وصدقا. اللهم صل وسلم وبارك وزد وتهنن على هذا النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين البررة وعلى صحابته صفوة الصفوة نجوم الأمة وقر الميامين الذين زرعوا العدل في الدنيا فأثمرت وحكموا بكتاب الله فكان عدل ونشروا في الورى. الله أكبر. إخوة الدين والعقيدة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فتقوى الله رمز العباد وعنوان الخير ووسيلة للفوز والنجاة، ألا وتقوى الله هو مفتاح الجنة. عباد الله، لا شك أننا في أفضل أيام الدنيا، كما روى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر في ذي الحجة. قالوا يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. وروى الإمام أحمد رحمه الله عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم ولا أحب إلى الله العمل فيهن من هذه الأيام العشرة.
فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتهميد. وروى ابن هبان رحمه الله في صحيحه عن جابر بن عبد الله عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الأيام يوم عرفة، ولا شك في هذا. أما أنواع الأعمال في هذه الأيام فهي عشرة بكل اختصار على هذا المنبر. عباد الله، أولها أداء الحج والعمرة في هذه الأيام، ولا شك أنها ستأتي، وهو أفضل ما يعمل، ويدل على فضله عدة أحاديث من قبله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة، العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، وغيره من الأحاديث الصحيحة. عباد الله، والثاني الصيام في هذه الأيام أو ما تيسر منها وليس بواجب، وبالأخص يوم العرفة. ولا شك أن جنس الصيام من أفضل الأيام، من أفضل الأعمال، وهو مما اصطفاه الله لنفسه، كما في الحديث القدسي: الصوم لي وأنا أجز به، بارك الله لي ولكم وفي الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بالوحيين. أقول قولي هذا، وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروا رب محمد فإنه لا يزال بنا غفورا رحيما، ألا وهو أهل التقوى وأهل المغفرة. الحمد لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وجبروته، وأشهد أن محمدا أفضل الأنبياء والرسل. بأم مبارك وديا وبنجي أن ملوك كيساكي منانا نسيرا دعمين جن أن لا بسعد منزول سيرا شين أن نبي محمد صلى الله عليه وسلم منزول ونباتب ين كمان شبا في ين أليتن أن لا أكن دورهم كسا ya fi kowa annabi Muhammad Allah ya halice shi ya fi kowa ya fi malaiku ya fi annabawa annabi shine jagoran mu wanda ya bi kan tafarkin nan na annabi ya yi sira wanda ya kauce ya yi wahala duniya kuma lahira ba ka da rabu don Allah ya ga mana a Qur'ani yace wa in tuti'uhu tahtadu yace idan kuka bi shi annabi kadi yake da wannan me shi kadi yake da wannan daraja shi kadi yake da wannan alfarma da girman da Allah ya baci a Qur'ani ko kana karanta a duniyar tashi wa in tuti'uhu tahtadu Allah bai daura maka ka bi kowane malami ba Allah bai daura mana mu bi kowane sahabi ba Allah bai daura mana mu bi kowane waliyi ba waliyi ko ba waliyi ba shugaba ne ko ba shugaba ba malami ne ko ba malami ba Allah bai daura maka bai tilasta maka ba wanda aka tilasta maka kuma aka nuna maka cewa in ka bi shi ka ci mu shine Allah Muhammad wannan alita ya gagara har Allah madaukaki wanda yayi alita ya ce maka wa in tuti'uhu tahtadu wai in kuka yi mai biyayya kuka bi shi cewa shi Allah Muhammad ce ce tahtadu kun shiryu kun samu shiriya zuwa ga ni Allah daga can ya ce wa in kuntum tuhibbuna Allah فاتبعوني يحببكم الله har ma Allah ya so kama in ji Allah har kana neman soyayyar Allah da yardan Allah da alfarman Allah kai yau a ce Allah yana so ka kai yau ka ji labari cewa president Akufo-Addo ya ce yana so ka ya kake yi da kanka ya kake yi da kanka a anguwa ya kake yi da kanka a cikin duniya a ce maka Akufo-Addo a gaya maka shi Akufo-Addo yana so ka kake ka ta yawo the president of the republic ya ce yana son ka saka dan duniya duka shi kowa ya ji saka dan hoto ka tana yawo duniya duka ga wanda Akufo-Addo ya ce yana so to ba Akufo-Addo ba
kai yau a ce maka sarkin Saudi Arabia wai yana son ka, sarkin Makka wai a gaya maka yana son ka, ya kake gani? Ya kake dokan abin? Ake da umra da hajji ya tabbata gare ka har ran da za ka mutu. Eh, sarkin Saudi Arabia wai yana son ka? Da kai da umra da hajji ya tabbata gare ka free of charge ne, kana zuwa ne kana komo kamar mamu bi da nima. Aje sarkin Saudi ya gefe, aka ce maka annan Muhammad wai a gaya maka yana son ka, ya labarin take kai gare ka, ya kake dokan wannan zance? Annabi Muhammad wai yana son ka? Ikon Allah ake ka gama da yamu, in darajanka ya kai iyaka, darajanka ya fi kowa a kan dorin ƙasa. Na rasa da Allah, ba wanda zai taba kai ka daraja kuma a ce maka annabi wai yana son ka. Kamar yadda annabi ya ce yana son Aisha, kamar yadda annabi ya bude baki ya ce yana son Abubakar Siddiq. Wannan babban magana. Sahabi ne ya zo wurin annan Muhammad, Huzaifa da Yaman ko dai a cikin sahabban. Sai annabi ya ce kai ina son ka sosai, ya ji dadin magana. Don annabi ya ce mai yana son shi, ya ji dadin magana. Yanzu yana son duniyar sahabbai kowa ya gane kamar shi ne wanda annabi ya ce yana so. Haka sai ya dakanta ya gira annabi da sahabbansa, sai ya kara nana ta wannan tambaya. Ya ce annabi, ina so ka gaya mana wa kake so a duniya duka, wa kake so sosai? Sai annabi ya ce Aisha. Daga can ka ce ni kake so? Nan kuma annabi ya tambaye shi gaban jama'a, wa kake so? Sai ce Aisha. Sai ce a'a annabi, ba muna nufi cikin mata ba, cikin maza. Sai ce babanta Abubakar Siddiq. Lamarin ya ba shi mamaki. Sai ce banda ita banda Sufa, sai ce Umar dan Khattab. Sai ce to annabi banda Umar ba kuma kake so? Sai ce Usman dan Affan. Annabi wa kuma kake? Sai ce Sayyidina Ali. Annabi wa kuma? Sai ce Abdurrahman dan Auf. Ya ce har ya zo ya kai ina tsoro in ce wa kuma kake so? Don annabi ya kira mutane da yake so kusan nan kai 27, ba ji suna na ya zo cikin sanan ba. Alhali kuma da ni da shi ya ce yana suna, ashe so nan yana nan da bai da ba. Eh, to sai kai aka ce maka annabi yana so ka, ya labarin ne kai gare ka, ya da kai da kanka, ya jin dadin yake? To ba annabi ba, Allah madaukakin sarki wanda ke mallakar duniya da lafiya shi ne ce a gaya maka. In kuntum tuhibbuna Allah, indai kuna so ni Allah, kani kaka ba kanka wahala ka nemi soyayyar ni Allah. Wai shi ya aje maka condition abinda da kai shi dai so ka, ba yanzu kai da ka so shi mu, shi Allah da kansa dai so ka. Sai ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, kun kasance kuna so Allah, fattabi'uni, in ji Allah. Annabi gaya musu ku bi ni manzon Allah. In kuka bi ni manzon Allah, to yanzu Allah da kanshi shi dai so ku, yuhibbukum Allah. Allah ta ba mu sunna annan Muhammad, Allah ka samu bi manzon Allah gaskiyar bi. Bayan Allah sunna da aminci, Allah ya tabbata ga wannan manzo da iyalan gidansa da matattakinsa da sahabban nan nasa waɗanda suka yi sayin daka dandan, suka isa da amanan wannan addini ya kai gare ni da kai. Yau sama da 1441 years kenan da annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, amma addini ta kai gare mu da amana. Ka san wadannan sabai su yi kokari, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan Allah al'umman annabi Muhammad, ina maka yana wasici, ina muku wasici da tsoron Allah musamman a cikin wadannan kwanaki. Mu ji tsoron Allah, mu sani tsoron Allah shi ne shafin aljanna. Ba shakka, fa inna taqwallah miftahul janna, tsoron Allah shi ne shafin aljanna. Wanda ji tsoron Allah ba shakka shi Allah ya bude mai mafita. Allah ya ce wa man yattaqillaha, dama kullum kuma mun saba muna fadi wa tsoron Allah, Allah kawai ya san wani ne mai tsoron Allah a cikin mu. Ba gagara da tsoron Allah, ba fariya da tsoron Allah, ba bugatirji da tsoron Allah. Abinda kawai ya saurar baka ya kai da shi, ana gadara da arziki. Mutum na yi buga kirji kai na fika arziki, mutum na yi buga kirji kai na fika kudi, mutum na yi buga kirji kai na fika ilimi,
mutum na ya buga kirji kai na fika kaza na fika kyau na fika sanin mutane na fika sanin jama'a na fika tafiya na fika yara yara na goma yara na biyu yara na kaza yara na kaza mutum na ya fariya da komai banda tsoron Allah mamaki ga ubangijin Allah banda tsoron Allah shi kade ne mutum ba kai ka buga kirji da shi mun sa don ba wanda ya san me tsoron Allah shi Allah masu tsoron Allah kuma ba su buga kirji ba su fito da kansu Allah kawai ya san me tsoron Allah haka Allah ka samu na cikin tsoron Allah alama ne akai dan wani ne tsoron Allah ne amma lalle gaskiya ne shi ne tsoron Allah ne yana annon Allah ba kai ka buga kirji malami ga mai tsoron Allah ne san ba kai ka buga kirji limamin ga mai tsoron Allah ne san ba kai ka buga kirji alhaji ga ko ajiyar ga masu tsoron Allah ne Allah kawai ya san mai tsoron Allah haka Allah da kanshi ya ga mana a Qur'ani haka annabi Muhammad da kanshi ya ga mana yace attaqwa ga guna ko tsoron Allah yana cikin zuciya ne to idan yana cikin zuciya Allah kuma yace innahu alimun bi dhati sudur Allah shi kadai ya san me ke cikin zuciyar mutane ba wanda ya san me ke cikin zuciyar dan uwan shi shi Allah kaga shi Allah yace muna fala tusaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa Allah wakar wani ya san ka ka kai shi kaka purify kanka kaka clean kanka kana dan kafi ko tsoron Allah a Allah ya ce fala tusaku anfusahu kar wani ya kai ne kanshi kar wani ya sarka ka kanshi shi Allah ya ce huwa wani ne huwa nan Allah a'lamu biman ittaka kaga zikati mubalaga Allah ya ce a'lamu bai ce alimu ba ko Allah nawa shi ce huwa a'lamu biman ittaka Allah shine mafi sani ga wanda ke tsoron Allah a cikin ya Allah mun roke ka ka samu ji tsoron ka Allah duk inda damu yi ya zama da mun kauce kan tsoron ka Allah da kiyaye mu bayan Allah mun sani muna cikin kwanaki masu albarka yau ne kwana uku ta a wadan ga kwanaki shekaran jiya wani karatun mu nan mun taba ka dama cikin shekaran jiya bawan Allah malam awal bayan sallar asuwa ya bayyana wani abu kadan cikin mu wanda ya ce tunasarwa ne dole kuma mu tunasar da juna kamar da sabon manzo Allah wanda ga kwanaki ba su taba wasa da shi ba suna tunasar da juna ne domin kowa ya samu ne alfarmin shi da ladan shi bari mu ga maka wani abu don kai mamaki wanda ga kwanaki goma da muke cikin ga wanda yake yau ni kwana uku shi na rantsa hadda zatin Allah ba su abani abu maluma maluman farko da maluman karshe injima'il awwalina wal akhirina ba su abani a cikin su wanda ga kwanaki goma ga falalan su da darajar su da lada a cikin yafi watan Ramadan don gun baki daya ne ba da mamaki kwana goma da falalan su da girman su da darajar su da aikin lada a cikin yanda ake double maka ladan shi yafi watan Ramadan don farko har karshe ta manoma suka ce shi ne daren Lailatul Qadr ba full day ba full Lailatul Qadr ba daren kawai just portion of some hours na daren Lailatul Qadr shi kawai aka yi sabani a wurin malama aka kompenta da waɗanda last first 10 days na zulhijja shi ka dan ba karamin aiki ba Bukhari ya rawaito da hadisi daga Ibn Abbas annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al-amal as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam yani al-ayyam al-ashr Bukhari ya ce inji annabi Muhammad wa kuma rawaito da wannan hadisi shine Ibn Abbas malamin al'umma wanda annabi da kanshi ya pointin shi yace habrul umma yace wannan shine malamin al'umma na yace inji annabi Muhammad yace ma min ayyami kwanakin duniya duka baki daya ba wani rana kada yace ma min ayyami ba wani kwanakin duniya an gama da wannan Ramadan duka cikin baki daya inda aikin kirki a cikin ta Allah ya fi so wannan aiki a cikin fiye da wadanda kwanaki goma Allah mu yana son aikin lada a cikin wadanda kwanaki kalu shi sabon suka ce ya rasulullah wannan jihadi fi sabilillah yace hatta wanda dai je jihadi fi sabilillah ya tada takobi da kashe arna a sayar da addini kamar da mu da kai muke fitan da yace koda wanda dai wannan aikin ladan shi ba zai kai wanda dai aikin ladan shi wanda kwanaki goma shi annabi ya buɗe baki ya ce wal jihad fi sabilillah annabi ya ce koda wanda bai je jihad fi sabilillah lalle shi ba zai kai wanda bai yi aikin lada a cikin wadanda kwanaki goma
la ilaha illa sai annabi yace shi dai wanda ya fita wannan jihadi fi sabilillah amma ya fita da ranshi ya fita da arzikin shi da dukiyar shi yace kuma komai bai komo ba rai bai komo ba sannan arzikin shi bai komo ba to wannan kawai ne ladan shi din kai da wani da wanda zai yi aikin lada a cikin wannan kwanaki goma haka ibnu abbas ya rawaito da hadisi imam ahmad ya rawaito da wannan hadisi daga ibnu umar yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma min ayyamin a'zam wala ahabb ila allah al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashara fa aksiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid wannan hadisi ne ingantacce ne daga ibnu hibban daga imam ahmad dan umar ya rawaito da hadisi annan muhammad yana cewa sallallahu alaihi wasallam yace ba wasu kwanakin da ke da girma a azum suke da girma sosai ba wannan kadan ba kuma suke da so Allah yake so wannan kwanaki kamar wadanda kwanaki goma da muke cikin ka yace ta haka ku yawaita zikirin Allah a cikin wadanda kwanaki inji Allah Muhammad yace fa aktsiru fi hinna al-amal as-salih fi hinna yace ku yawaita aikin kirki a cikin yace fa aktsiru fi hinna min at-tahlil haka ku yawaita halala ga ubangijin Allah aka ce tahlil nan ana nufi da la ilaha illallah ku yawaita zikirin la ilaha illallah ce wadanda kwanaki wannan shi ne komanda daga annabi Muhammad annabi yana neman muna aljanna annabi yana neman muna anyan da zai muna sauki zuwa aljanna sai ce wadanda kwanakin da ka yawanta kana rike da tasban ka kana tafiya ne kana zama ne ba dole ba kana inda suke rike da ban mamaki ba dole shi kaya wanda ba ba lalle shi kana rike da alwanda ba kowane lokaci kana driving ne kana kan moto ne kana tafiya ne bal la ilaha illallah yawa cikin bakin ka cikin wadanda kwanaki yace ba wannan kare ba wat takbir ka bar yawan kabbara ya yawa maka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu yi zikirin shi da yawa wannan kuma ya fi karfin ka wannan zai fi karfin ku amma ka ga shaidan ba zai barka ba eh ba zai barka ba zai barka manta ka sauri kan fon ka 10 minutes kana fon kana chatting 1 hour kana kan fon ka kana shiga Facebook ka fita ka je Instagram ka fita yes wannan lokacin nan ka shi lokacin zikiri ne don kwanaki goma ga ya baka mamaki yanzu ga ya kare eh ya kare shekaran je fara ranar Laraba Alhamis je yau Juma'a kwana uku sauran kwana bakwai ya Allah ka sa ka ni ya kare mu samu rabon mu a ciki annabi yace wa tahmid haka nan ka dunga yawan ta hamdala alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin ka dunga yawan ta zikiri ba shi kai ka gwada ban wani ba yi shi sakanin ka da Allah hadisi ne da tace bayan Allah musali a cikin wannan da kwanaki dan Jabir Abdullah dan Jabir ya rawaito da hadisi daga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace cikin wadanda kwanaki ake samu the best day in the whole world fi yayi kwanaki da yafi 365 ko 366 leap year ba wani kwanan da ya kai wanga wanga kwana shine yawm arafa ranar arafa saboda irin alkhairin da ke tare da ranar arafa da wanda ke kan arafa da wanda bai je arafa ba yake gida kowa na samun portion of ladashi kowa na samun rabon shi ranar arfa ya fi jirin lidatar kadar alfarma da girma a wurin ubangijin Allah malama suka ce me yasa domin jirin lidatar kadar yani uktussa dar barakatuhu fi laylatin wahida kaga inda maluma su kai kokolwa maluma na ce ba maluman zamani ba maluman sabahan nan Muhammad suka ce ba comparison tsakanin daren lilatar kadar da yawmu arafa wannan na da darajar shi amma darajar shi ta dare amma wannan darajar shi duwe din nan duka baki daya falalan shi kenan kaga shaka fifita yawmu arafa ranan arafa ladan da aikin ladan da zaka yi cikin da darajar shi da fifikun shi da yanda Allah yake son shi ya fi kuma fi daren lilatar kadar
maluma suka ce daren lailatul qadr Allah yace mana a Qur'ani lailatul qadr khairun min alf shahr yace wanda ya samu daren lailatul qadr shaka kebanta maka shaka gwada maka ladan da kake da shi yace kana da lada fiye da wanda yin nafil fini yayi azumi yayi salloni yayi sadaqoti up to 1000 months wata ni daya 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 guda guda dubu that was almost 81 years da mutum yayi rayuwar 81 years kan domin kasa yana aikin alkhairi na sanda da zakka da azumi da menene wanda da ya samu daren lailatul qadr kawai ya samu wannan dare yana nan cikin wanda aka mark su correct da wannan dare to ladan shi yafi wanda yayi aiki 81 years ka ji magana to amma arafafa ba kayyada maka ba malumu suka ce rashin kayyada maka rashin annuna maka ga ladan shi abundantly na an bude maka shi yana bunkasa ne a 1000 mantin nan malumu suka ce domin albarkan da alaidar arafa tun safiyar wannan rana har zuwa garin Allah ya ware shi 24 hours ne arafa amma daren lailatul qadr shi some hours ne taka ba compare tsakanin su biyu taka annabi ya ce kada kai wasa ranar arafa ya huce ka ba kai azumi ba taka azumi a cikin wannan gaba na ki goma ga ba wajibi ba aikin alkhairi ne aikin lada ne amma ba wajibi ba ba sunna kuma ba lam yunqal alaina ba rawaito mana kaman annabi ya tilasta mu ko ya kwadaita mu ya hore mu la sunna fi'liyya wala qawliyya cewa mu yi azumi kwana goma nan انما ابي ليس ما هو سكتي والصيام في هذه الايام لان الصيام دومي كادن ازمي ازمي يانا ده وانا ده بندي في سوران انك لا دوكا ازمي وني عباده ني وند كي كار كوسانتن ده كاي ده الله تاكا اكا في سو ا cikin wannan gwanaki in kai kai azumi gwanaki goman nan duka ya gwanaki tara nan duka kai kokari in ba kai ba ka samu kai gwanaki takwas gwanaki tara kwanaki bakwai kwanaki shida kwanaki fujuni ko kai zabe a cikin kai yau ka futa gobe kai jini ka futa data babu damuwa don annabi bin tilas saba kuma ba sunna ne cewa dole ne mu yinta ba inma wanda annabi yayin sanci akai shine yawmu arafa ranan arafa wannan annabi ya fadi kuma ya neme muna alfarma a wurin Allah yace ahtasibu ila Allah kafarat salatai sanan ladhi madat wallati aukama kana sallallahu alaihi wasallam annabi yace duk wanda yayi azumi ranan arafa la mai lafiya maraice kai yayi budin baki kayi shi saboda Allah kayi shi don abinda annabi ya fadi kayi shi don kai kwaikwai da maganar manzon Allah yace da kayi budin baki da bariya sai Allah ya ce ma malaiku ku kankare mai zurbanci ne last year sannan ku sare shi na daga yin zurbai last year to kam ana yafi maka zurbanci kana guda bi ranan arafa kawai wannan arafa kuma ba samu shi shin cikin wannan kwanaki guda goma maluma suka ce abin da yasa kwanaki da suka yi da yawa domin ba samu aikin amura da haji shi ne cikin wannan kwanaki ba samu aikin haji a cikin kwanakin duniya duka shi ne wannan kwanaki goma ga cikin su ake fara aikin haji a kare cikin su annabi yace al-umra ta ila al-umra yace mutum yayi umra zuwa wani lokaci kuma yazo yayi umra kafaratin ma bainahuma gafara ne da yafi wa Allah yake yin tsakanin su sai ce wal hajjul mabrur haji karbibbi a cikin wanda wani ke gudu kuma ga laysa lahu jazaa illa aljanna iko Allah haji karbibbi bai da wani sakamako daga ubangijin Allah shi dai aljanna ya Allah mulki ka gaba mu aljanna hadisi ne ingantacce na biyu shine kamar da muka fadi azumi da dai cikin wannan kwanaki an dai fadi batun azumi ne don azumi shine abinda ke kusantar da bawa zuwa ga ubangijin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yace azumi ranan arfa kar wani ya wasa da shi kar wani ya wasa a cikin ranan arfa ya kai azumi ya wuce ka aiki na uku shine at-tabbiru wa dhikr fi hadhihi al-ayyam mudu ga yawan kabbara a cikin wannan kwanaki don annabi ya fadi dan Allah Allah ubangiji da kanshi ya gaya mana yace wa yadhkuru bismillahi fi ayyamin ma'lumat yace ku kirayi sunan Allah
ku kabbara da sunan Allah fi ayyamin ma'lumat a cikin kwanakin sanannu maluma suka ce ayyamin ma'lumat hiya da ashru da ula shine kwanakin kowane farko na zulhijja da muke cikin ka kaka yi wasa wadanda kwanakin sun ce baka yi aikin kinkima wasahabbal ulama lidhalika kathratu dhikr fiha li hadisi ibn umar kaka maluma suka yi so a dinga yawan zikiri a cikin wadanda kwanakin jama'a ka ji magana a yawan ta zikiri a cikin wadanda kwanakin don hadisi ya tabbatar da Abdullah dan Umar da Imam Ahmad ya rawaito yace fa aktharu fihin min at-tahlil wa at-taqdir wa at-tarkib Imam Bukhari ya rawaito da hadisi daga Abdullah dan Umar da Abdullah dan Umar da wa da Abu Huraira me suka kasance suna yi a cikin wadanda kwanaki sun kasance cikin wadanda kwanaki ya khurjani ila suq suna fitani suna tafiya a cikin kasuwa wa ila turukat haka nan kuma suna bin cikin basis aka ce turukat al-majalis basis wa turukat da hanyoyi wal aswaq da kasuwa me suke yi wa yukabbiruna fa yukabbiruna wa yukabbiru an-nas suna kabbara shi suna tunasar da mutane shi mutane suna kabbara abin da dalilin mu aka rasa shi a cikin mu an rasa shi a cikin mu shi wasu garuka garuka musulunci الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر حكى عبد الله بن عمر ده ابو هريره سكي يارو cikin kasuwa haka nan benzis haka nan hanyoyin suna kabbara shi mutane kuma na kabbara a bayan su bin isaq ya rubuto da hadisi cin kano ya kuma fi ayyam al-ashr Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd yace su kasance suna cewa Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd me sa mu ba mu yi dan jama ku yi shi a base mu yi shi a base ana zanne base mutum guda ya tada murya shi da kabbara nan malama suka ce ana tada murya da kabbara saban yanzu Allah sun yi haka malaman fiki da suka zo a baya annabun kenan ya kuma fi ayyam al-ashr yace malaman fiki da suka zo sai suka ce a dinga yin shi hatta cikin masallatayya wa fil aswaq da masallatayya mu amma mu kassara shi muna yin shi kuma abin nan daban-daban biyu suke akwai wanda ake fara shi ranar idi da safe ranar idi bayan sallar asuba shi muqayyadan ana fara shi ranar idi da safe kamar ranar juma'a da ke zuwa next week za a yi idi in Allah ya kai rai da lafiya wannan ranar idin da safin nan da liman ya kare sallar asuba shi ne wannan kabbara kuma kabbara nan ba liman zai yi ana ansawa ba a gyara wannan an tashi kan wannan kuskure ne da liman da wadanda ke zaune duka ake hada baki daya ake yi ba sai liman yayi ana ansawa ba mun tashi mun tadda ubannin mu inna wajadna aba ana kadalika yaftanu wa inna ala athari bil muqtadu la shay bi haka kuskure ne ba daidai bane yanda yazo a cikin addinin manzo Allah yanda manzo Allah ya shi ya kamata yi da manzo Allah da sabon duka ake hada baki ana yin su daya to amma sai muka gano daga baya cewa wasu basu yi yin bane isa liman ke yin shi ana ansawa amma kuma ba daidai bane baya saurar kan baya yin ba kabbara wani ne dai yin ba la ilaha illallah wal muslimin ko umma ne bata yi fariwa ba taka yanzu shi a sake wannan nan ana fara shi tun ranar fajr bayan sallar asuba ranar sallah har zuwa karshen ayyamin tashrik ai zuwa kwana uku bayan sallah a kare shi lokacin la'asar asaqul aqwal zabibin magana ana kare shi bayan sallar la'asar ba asuba wannan rana ba amma wannan dangane muke faibatun shi su ibn abbas da su ibn umar da abu hurairah suke yi suna yin nina wadanda kwanaki guda goma don annabi ya hore mu yi kabbara da yawa a ciki kaka mun ga jama'a wala yajuzu takbiru jama'i ba daidai bane ai kabbara jama'a baki daya wa huwa alladhi yashtamilu fihi jama'a min at-talaffuz bi sawtin wahid la
انما يكبر كل واحد على هدا بعدين دي بن مو دوكا مو كما بان اه كوانا يين شري باو اه وانا نايم وانا غدا انسى بابا كوانا يين دبا كينش كاكا منا زمني بيز متبقى وانا سنة انا نيمو وانا قرزو انا دي قواشي وانا مغاني كاي بيزنشي يا كاي انغوانشي tabbakashi shi ka gani zaka fadi a cikin wadanda annabi yace man sanna sunnatan hasana duk wanda ke fara wani alkhairi wani sunna manzo Allah da yake kamar ya mutu shi ke ka tado da shi yace kana da lada naka da ladan duk wanda ke yi duka a bayanka har bayan mutuwanka wannan sunna ya saya to kana da lada muna zanne bin ba bin muke muna buga dare ko dare muke buga ba ta lokaci muke yin da bugan dare batan lokacin muke yin da fira cikin wadanda ta yi su kuma ba kwanaki ba inda ya kamace mu bata lokaci da bugan dara ba kwanaki goma ga ba lokaci ba mu bata shi da bugan spa a din abiz ba sam mu tabbaka ana zanne mutum guda ya fara ina tuna ko wani samari tare da mu prince wani shekara ya taba yi muna zanne biz sai dai Allah wasu sun manta kaga ana tuna sarwa ka tuna sar da bariya jama'a ku bari mu yi kabbara الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أدوكي 5 minutes أنا 10 minutes أنا هكا كاري أتشيكا بعد أبدا ما سو سكيري أتشيكا بعد زكيري أنا نانا وانا وانا وتوا وشيكا تشوا جماعة مكبرة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونصوماني أن محمد bayan Allah na fudu a cikin wannan kwanaki mu nemi tuba mu nemi tuba mu yi wa istighfari mu nemi gafaran Allah cikin wannan kwanaki wanda ya nemi gafar ya nemi tuba shi Allah ya karbe shi Allah ka karbe mu ka karbi tuba mu ka karbi gafaran ka nemi Allah muna neman gafara gare ka Allah ka yafi mana taka wannan kwanaki jama'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mun cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito kuma hadisin muttafaqun alayhi yace inna allaha yughari wa ghiratu llahi an yati almar'u ma harrama llahu alayhi yace Allah yana kishi sosai Allah yana kishi amma kishin Allah da ke da karfi shine mutum yayi abinda Allah ya haramta mai Allah ya haramta maka abu kaza shi ka yi shi Allah yana kushi da kai musamman a cikin wadannan kwanaki kwanakin da ba kwanakin zulubai ba ba kwanakin da mutum zaka fita kaje kai laifi ba ba kwanakin da mutum za su fara ana gulmace gulmace da munafinci da gulma da sayyumi da yi da juna ana zanne base ana zanne cikin gida cikin masallaci makaranta ana gulman juna ana sayyumin juna wallahi summa tallahi jana muhammad kamar yadda Allah yake dubin ladanka a cikin wannan kwanaki hakan kai aikin laifi Allah yana dubin laifi na kakai wasa da Allah kakai wasa ka dai Allah cikin wannan kwanaki kwanakin nan Allah ba dai shi cikin wannan kwanaki da laifuka nabiyar kathratul a'mali salihah a aikin da ake yi cikin kwanakin da Allah yake karban sosai shine annawafil yawan nafile kamar sallah kamar sadaka kamar jihadi kamar karanta qur'ani ka hori mutane da aikin alkhairi ka hana da mugun aikin ka kai wasa a cikin kwanakin ka sun ci kai ba kai nafila ba a ce maka ka kowar rana na yi kokari ina nafila rana guda 10 da dare na tashi ina nafila guda 10 a ce maka ka kwanakin 10 ga nafil filin da dare wala yazalu al-abd yataqarrab ila Allah bin nawafil hatta yuhibbu yace nafil filin shine abinda bawa in ya kokari yana kusanta da Allah da nafin fini shi Allah ya soka dole dole shi Allah ya soka ngal ne soka shikenan ka zama waliyin Allah Allah ka ba mu ikon yin nafin fini da sarkoki a cikin wannan kwanaki yau ba za mu tashi ba a cikin masallaci ba shi mu tabbata wannan sarkoki kaka yadda kaka ko wani bawan Allah ya riga ka damar da nashi ya bada 50 dana kai nawa da ka bayar don a taimaka da aikin Allah kai nawa da ka bayar ni ma nawa zan bayar kar ka yadda ka bar masallacin nan shi ka fit da kudi ka bayar tabbaka wannan aikin alkhairi tabbaka ya Allah muna neman mutane 20 mutane 20 yanzu nan
a cikin masallacin nan da wanda ke cin mu a waje mutane 20 kowa ya fidda putin gana ya ba Allah na sadakan da yake a cikin wannan kwanaki ka ba Allah da niyyar cewa ya Allah muna roƙan ka ko ina roƙan ka bukatu na alkhairi ka biya ni wanda kwanaki 10 abinda din yi na kushi in fadi cikin kushin ka Allah ka kiyaye ni fidda wannan niyyar ka bayar mutane 20 da wanda ya bada 10 wanda ya bada 20 20 gana da 10 gana cikin wanda addu'a Allah ka saka mai shi ya Allah mun roki ka don girman zatin ka da karfin addu'an bisa kan minbari ubangijin Allah ka kiyaye mai shi da sharrin duniya da lahira Allah ka kiyaye mai shi da sharrin duniya da lahira Allah ka jikan mamatan mai shi Allah ka yi mai shi rahma ka biya bukatar mai shi duniya da lahira wanda ke neman mai shi da mugun niyya Allah ka sa ya kare kan mai shi Allah duk aikin ladan da mai shi ne ya Allah ka tabbatar da shi ya Allah ka ba mai shi aljanna cikin wadannan kwanaki 10 ka da na wani bayar ga dan juma kawo nashi da ni mana wani kawo fitta ka bayar domin mu tabbaka ubangijin Allah zai muna eh mu yarda Allah ya muna da ni mana wani fitu da shi da mutum biyu uku sun kawo Allahu akbar ga mutum biyu ga daya ga biyu ga uku ga mutum fudu ga na biyar na'am ga mutum shida ya kawo ga mutum na shida ya kawo wato waje ya karbi na yan waje da niyyanka a cikin wannan kwanaki kaga bidda Allah zai maka kar ka yarda na'am ga mutum na fudu ga biyar ga shida ga bakwai na'am kar ka yarda mu tashi wannan wannan bakai naka ba kar ka taba yarda kwanakin ga Allah yana karban niyyar da ka yi yanzu da ka bayar shi Allah ya saka cikin mizani haka ya Allah muna roƙan ka wanda suka fidda suka bayar ubangijin Allah ka rufe musu asirin duniya da lafiya ya Allah muna roƙan ka wanda suka fidda suka bayar yanzu nan abinda suke neman sakaninka da su Allah ka ba su Allah wanda ke da wani ciwo yake neman waraka a wurinka Allah ka warkar da shi wanda ke da wani bukata a wurin aiki ubangijin Allah don girman zatin ka da sarautar ka ubangijin Allah ka ba shi nasara a cikin aikin kowa wanda ya fitta ya bayar Allah ka sa albarka ya Allah mun roke ka don girman zatin ka wanda yake zamne ce kai da Allah da shida na bayar Allah ka yi mai Allah ka saka shi cikin wanga addu'a mata masu juna biyu ka sauke su lafiya almajirai ubangijin Allah ka ba su ilimi ka ba su alfada ka ba su albarkan ilimi ya Allah muna roƙan ka don girman zatin ka da sarautar ka ka kiyaye da asarar duniya da lahira abinda dai zo mutum ya ce ya zan yi ina da Allah ka kiyaye mu matan malam Ayuba Allah ka jikan lahiranta Allah ka ramshe ta Allah ka sata huta jama'a kar ka yarda ka bar masallaci nan baka fidda wannan 20 gana da 10 gana kan addu'an da muke yin ga ya Allah ka karba mana wanga addu'a da albarkan mala'ikun da ke nan annabi ce mala'iku suna nan ba za su wuce ba shi mun sallar mun kare za su kai report wurin Allah ka yarda ka yi farin ciki kamin report ya kai gaban Allah kai sallah kuma ga sunanka kuma ka ba da sadaka bagi da Allah sami zani lamma ni zan islam wal muslimin wadalla shirka wal mushrikin wadamma lil kafara da islam wal din bai baina na baina dhunub wal khataya kama ba'ata baina al mashrik wal maghrib la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min al zalimin kullu ila salatihi wa rahmatihi wa rahmatullah na'am idan Allah ya kai mu next week juma insha Allah muna idi muna sallar idi a wannan a cikin masallacin mu ga haka insha Allah kowa ya sani ranar idi ne saka mun yi sallar idi a nan by Saturday 7:30 Allah ya kai mu lafiya أشهد أن لا إله إلا الله
إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا صفوفكم اعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله